Assalamu alaikum rahmatullah. Za ku saurari waka mai taken fasihi da ya fice wanda aka gina ta bisa abajadan sunan Alhaji Abubakar Ladan alon waka wanda ni Abu-Ubaida Sani na rubuta kuma na rera. A farko ilahu dake sa ai fice Allah wanda shi ke raba dace yau ni ya ta na tsabtace a nan wurin kanafake neman dace mai sama ilmi baiwar kace mutum ya kan yi hankali ko ya haukace mai duka jimaniyar kace muddin ka so to sai a kurumce ilahu mai gani duk kai ka amince idan ku ka ga dama sai ya makance ilahu ko ɗanɗano sai ka amince idan a yau ka so ko mai ya sallace na aminta arziki bayar warkace na sani kai kake sa'a talauce nitsuwa da fikira baiwar kace nufinka ne ɗan adam ya galgalce Ubangiji sallu ala wanda yayi fice Uban Alkasim da ka amince umumi ahlihi sahabu jimlace Ubangiji da dukkan mabiya a jimlace labari gare ni wanda na tantance labadiya adina azo azizance lalle biyo tsayar taho a urunce lafshaka ku samu ku bi ni nisance alƙalam na ɗauka ni ya na tsabtace a yau tarihi zan yi jirance a kan rayuwar fasihi da ya yi fice a gaskiya ilmi da ma a mutunce da farko talata biyu ga wata ce da ɗaya goma ga watan nayin tince da ɗosabin tisiri haɗa jimlace da ɗaya haihuwar alakan mace a yaka sai haihuwar ta kasance kanan dafa babban birni fitacce Allo a rubuta tsab a har da ce a ƙarƙashin malan tudu ya yi fice nan tudun murtala firamari ce 1986 ya kasance 1992 ya kammalce nan Kano dakata sakandare ce A 1986 ya zarce a dakata 92 ya kammalce a 2003 zo kaji zance School of Technology ya kasance birnin Kanon da Bocan ya kasance bakin 27 ya kammalce bangaren design nan ya gwanince bayan ɗin bin karance karance ubangiji yayi masa baiwa ta fice ubangiji ya azurta shi da tace usi ko domin shi ya kasance ubangiji ya kama dare da marce wato na aure kuwa tuni ya cikace baiwar ya gare a azurce Banuna walbanatun akwai su jimlace bagire na ilmi sun ka kasance ala awaka tuni ya fice alahiya ta hausa ba a kwatance a jami'o'in ƙasa ana ta bincike ayyukansa labarari sun kundace karamci mutunci zuci tsabtace kamili fasihi gwani da ya yi fice karsa shi kamala ga manyance kana da kyan hali kawai a taƙaice masu gulmakanka sun kunyance
yau masu hasadarka sun layince, ak masu kinka duk sun lamince, a ƙarshe masu korafi sun amince. Rabbi duniya ala ya buga dace, rabbana alahira ka sanya ya dace. Rattabin Abu-Ubaida ɗan Sani ce, ramzi matisha take kidance.